Anas Umar Dalibi dan Galadiman tsibirin Maradun. Ina kira ga duk wani bawan Allah mai hali ko wanda yake iya faɗi a jiya Najeriya ya dubi girman Allah, ya dubi girman ma'aikin Allah, ya kalli ƙasar tsibirin Maradun tana cikin halin da ina da yaƙinin ba inda kai ta tashi hankali mu Jaga. Domin gari ne wanda ko lasfika ba ya busa don a yi kiran sallah. Kuma mutanen garin nan da dattijansu da matasansu duk wanda suka iya gani don a kawo ɗauki cikin garin Maradun to sun gane shi an kawo, amma har yanzu ba abin da aka kawo ɗauki cikin garin tsibiri to sun gane amma har yanzu babu abin da ya taho. Barayi sun zo sun kone motar jami'an tsaron da auren nan. Har wurin kwamishinan 'yan sanda muke mun yi complaint mun yi koki har yanzu shi kaka ji. Ba a kawo wata mota ba, ba a kawo su jami'an tsaro ba. Mun taka mun tai da ni an ka tai har gidan deputy gwamna mun kasar da shi ga magana. Har yanzu babu labari yadda ka san kama an shekaru sa. To muna kira tun daga mai girma gwamna har kawowa wanda ake takama da shi a Najeriya ga harkar tsaro, ministan tsaro, duk wanda ke kawo tsibirin Maradun gudunmawa ya kawo mata gudunmawa. Tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai. Duk na wani tun daga limamin gari da dattijan gari da masu wadatar gari da matasan gari, duk wani wanda ka faɗi a cikin garin nan yau yana garin ga. Kuma abin da ya kawo shi ya taho ne don neman mahita ga wanga gari namu. To don girman Allah da Annabi yanda kun kasan kuna cikin guso kuna kwana da idanun ku rage gidajen ku dubi idanun bayan Allah ga ku taimake su a samu mu da jami'an tsaro ko yaya ne mu ce don mu kare kanmu sannan kuma mu kare garin mu don a samu zaman lafiya. Da ƙarshe ina godiya ga duk wanda ya bada gudunmawa tai wurin ganin cewa garin tsibiri ya zauna lafiya ko da addu'a ne Allah ya saka mishi da alheri. Amma wallahi ina mai bakin cikin sanar da duniya cewa tsibirin Maradun tana cikin halin kakanikai. Kuma wallahi gari ne wanda ya wace babu kowa cikin shi, dan adam dan garin tsibiri wanda a hannun barayi ya hada mutum 200 da wani abu. Kuma hakawa yanzu duk bayan awa guda sai an shigo garin tsibiri an dauke mutum. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sakon al'ummar ƙauyen tsibirin Maradun kenan da ke karamar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Karamar hukumar da karamin ministan tsaro ya fito daga cikinta. Kuma abinda wayannan bayan Allah suke nema a wurin gwamnati ba alfarma bace, abin ne da suka cancance shi, haƙƙin su ne, wajibi ne a yi musu shi. Domin manufar kafa kowace irin gwamnati a kowane tsari a kowane lokaci shine kiyaye rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Wallahi la'azim shugabanni da irin wannan salon da ake jagorantar al'umma, wallahi al'azim abinda zai hana ku shiga cikin azabar Allah, wutar Allah, mutuwa ce. Tun daga kabari za ku fara haduwa da bala'i da masifa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda yake da hannu a taɓarɓarewar tsaron ƙasar nan gabaki ɗaya ta kowane saƙo da lungu a ko'ina ne, tun daga masu aiwatarwa da masu taimakawa da waɗanda haƙƙinsu ne si abin da ya kamata wurin bawa al'umma kariya ba su yi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ka jarrabe su da mummunan jarrabawa. Ya Allah ka hana su kwanciyar hankali. Ya Allah ka sanya musu tashin hankali. Ya Allah ka jarrabe su da mummunan ciwo. Ya Allah ka hana su kwanciyar hankali a duniya da lahira. Ya Allah duk irin halin da wa'annan bayan Allah suka tsinci kansu, ya Allah ka ninninka wa duk wani mai hannu a cikin wannan al'amarin, wannan tashin hankali. Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu.